saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka. Aka makai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne mai da iyaka. In zalunci aka makai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma kama Allah zaka cimma iyaka. Au, Falmata dariya ma kike min kenan. To me zan yi anta Abida an ban yi dariya ba, ke din ce ai da abun dariya. Wai kidan Allah ba za ki fasa wannan tafiyar ba. Ke din ce fa da abun dariya. Kin san yau ya kamata na tafi kuma ke kika ce in bari sai gobe. Gashi yanzu dare yayi kawai jira nake gari ya waye. Kin ga na riga na faɗa wasu in na fa zan zo gobe. Kuma ba za su ji daɗi ba idan ban zo ba. Gashi ne ma ina so in ga mama na, ki haƙuri. To ai shi kenan sai ki ta tafiya, kin san ai da man ba rike ki ne ba. Yanzu ma ki tafi kafin gobe. Sai ki je inda babu cinnaka ko? Anta Abida cinnaka kuma. Mana to ai nan kamar an miki dole an rike ki ne. Ki ni duk ba ma wannan ba. Ba wai tafiyan ki ne matsalata ba. Zuwan Abdullahi cikin gidan nan baki nan shine damuwata. Ai ina nan ba abin da zai hana, kamar yadda in na tafi ba abin da zai hana. Ni dai ko aina ma nake ina miki fatan alkhairi. Shikenan Balmata. Allah ya sa tafiyan naki ne shine mafi alkhairi. Amma dai ba haka aka so ba, ganin miji ya fi miji kyau. Ni Falmata kin san menene? Idan ba dan dalilin zuwan Abdullahi ba, wallahi da tare za mu tafi binki zan nima in je in huta. A ƙauye? Taɓuwa ya ga 'yar birni a ƙauye. Aha, to ai ni rayuwar ƙauye tana min daɗi. Ko kin taɓa jan an ce mutum ɗan birni ne ba shi da ƙauye? Ai duk asalin ɗan birni ƙauye. To gaskiya ki daina so, dan ba ta da daɗi. Kuma dan ya zame mana dole ne. Ni dai ina son rayuwar. To ni dai zan je ƙauyen nan, ni dai ina son ƙauye. Na gama ma haɗa kayana. Ka saki ko ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka.
yanzu baban ummi? Eh. Ina kwana? Na kwana. Gaishe ka fa nake. A'a, wai me haka ne? A ina ka kwana? A ina zan ci gaba da kwana zaki tambaye ni. Ba ina na kwana. Ban gane ba. Haka za mu fara da kai? Haka kika zaba. Ke, ni fa ban ma san kwanan waje yana da daɗi ba, iska ta ko ina. Raha da abokai babu yankewa. Ga nishaɗi. Ai wallahi na ji daɗi da kika zaɓi wannan rashin mutuncin naki. Ki ci gaba da yi, ni ma na samu mafita. Iye, ni cizon ka nake da ba za ka kwana da iyalanka a gida ba, ka gwammace ka je waje ka kwana? Ai da cizo na kike zan iya cewa mahaukacin kare ne. Shi ko mahaukacin kare ko ba komai, za ka je asibiti ka samo magani a warki. To amma ke alkaba'inki da sharrinki, ma'u ya wuce wannan. Shi yasa na zaɓi ni ma in samu mafita, tunda ke ma wannan ce mafitarki a ganinki. Ai da ba irin soyayyen da kake nuna min ba kenan. Amma a yanzu saboda ka samu mata tana hure maka kunni, shine kake danganta ni da mafi kaskancin dabba. Ma'u na so ki a da, saboda kin so ni. Kuma kin san ba irin daɗin da ban jiya muke ba a matsayina na mai ƙaramin ƙarfi, na kan ƙi ci ma ke ki ci. Ba zan ɗinki ba ke zan miki. So na nuna miki soyayya daban-daban. Daga baya kika canja. Sannan da ba na son ki ba zan aure ki ba. Ga samari nan da yawa za su je su yaudari 'yan matan su tafi ba su yi aure ba. Duk mutumin da ya aure ka ya kawo ka gida ya rufa maka asiri ko da kai ma ka rufa masa. So ina ganin ke kika canja ni ma na canja. Saboda haka ina tunanin wannan ce mafitarki ke a gurinki. Sannan kina zaune wata za ta shigo gida ta ɗora daga inda taki soyayya ta tsaya. Mu ci gaba. Excuse me, gafara. Magana fa nake maka. Magana fa nake yi. To wallahi tallahi ko ka tafi sai ka dawo. Shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah za ka ci. Wato shawarar da ka bani, wallahi ba karamin yi ba. Tana can na baro ta tana kuka a gida. To ai na faɗa maka. Mu sai dai a fi mu aure, ba wai a fi mu ilimin sarrafa su ba. Na ga alama. Dan ni wallahi ta bani tausayi. Amma yanzu kuma in na tuna sai abin ya dinga ban dariya. Wato abokina, su mata da ka sani, ta ruwan sanyi ake bin su. Idan ka ce wani wai zara idan ka don hucinka ka gane babu inda zai kai ka. To ai ni kaina na san hanyoyin sarrafa mace kala-kala na zamantakewa aure. To amma ban taɓa tunanin ba irin mai gida ya ƙaurace wa gida, ma'ana ya ƙaurace wa matar shi na wasu 'yan kwanaki yana kawo maslaha cikin sauri ba. Wallahi sai da ka kawo shawarar nan. To mun da abun ka yanzu ai mun zama ɗaya. Ta ina za mu zama ɗaya? Ai bari in gaya ma. Ko rabuwa ne da matata. Ai na fi ka. Wace yarinya ɗaya da ke da ita? Ba ka da mata ba ni da ita, ina bambanci. In ban da abinka ko sakinta ne ai na fi ka. Mu yarinya ɗaya kake da ita ma. Ashe dai kana da fahimta. Wai ku abokina ya batun zuwa wajen hajjiyar mu kuwa. Ina fatan yau din ne dai ko ba abin da ya canza. Wai Abida? To muna da wata hajiya ne wacce ta fita? Tafiyar mu tana nan mana. Tana nan da take. Ba abin da ya canza. Kawai dai lokaci nake jira sai mu je. To mun da ni har na zaba ma kayan da zaka saka ranar. Allah riga malam masallaci. A'a to me za mu tsaya jira? Aini ba ni da wani buri mu ga har kallan nan ta fada. Saboda akwai alkhairin da nake hango maka ba. To shikenan. Ubangiji Allah ya tabbatar min da alkhairi. Amin ya Allah. Tambaye ka mana. Na'am. Aboki na waye shi ya kai aski ne. Ko sai kai aure? Aure kuma? To an in ka gane aure abokina sai wannan shinkafar da kake ci ta dawo 300. Wai naira 300?
Gaji ina mu? Lafiya. Ya aiki. Alhamdulillah. Kai ne Abdullahi? Ni ne Alhaji. Ina na taɓa ganin ka ne? Da alamun kamar na taɓa tozali da kai. A ina ne ma? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Anti Abida. Anti Abida. Anti Abida. Anti Abida. Mau. Kin zauna kin yi tagumi, me yake faruwa? Falmata. Anti Abida. Ya dai? Kina ta tunani? Na ga mu shirya zan wuce. Tunanin me kike ta yi haka? Falmata, tunanin da na zauna ina yi shine ina tunanin Abdullahi ya zo cikin gidanmu, dadina ya bashi aurena. Shi yasa kawai na zauna kika ga ina ta tunani, ban ma san kin shigo ba. Kar ki damu, insha Allah tunaninki zai zama gaskiya, amma ki daina sa tunani da yawa a cikin ranki. Na gode sosai Falmata. Shi yasa bana so ki nesa da ni. Rayuwar mai da ke nake tunawa soyayya ce. Iyaka ba wanda zai yi min da ke Yawwa. Kina ji Falmata? Akwai sakon da zan baki, kar na manta. Ina zuwa. Baki ce min komai ba, na zo na tar da ke a cikin damuwa tsamo kuma kin kasa ce min komai, sai kallo na kawai kike. Matsala ce ni da mijina. Gaba ɗaya Abdullahi ya canza min, kamar an mana farra'u tsakanina da shi. Ni abin ma har mamaki yake bani, kamar ba Abdullahin da muke soyayya da shi a da ba. Ba zai taɓa canza miki haka kawai ba, sai dai in ke ce kika canza halayenki. Ya kamata ki san zaman ibada kike yi, ki gyara halayenki. Yanda Abdullahi yake son ki, kowa ya san yake son ki, ba yanda za a yi haka kawai ya canza miki. Shawarar da zan baki shine ki gyara halayenki, kin ji? Sannan ki sassauta kishinki, saboda kin riga kin san namiji ba dan mace ɗaya aka yi shi ba. Kin san dai Abdullahi na mutukar ƙaunarki, duk da yanayin da yake ciki na canjin rayuwa. Duk da haka yana mutukar ya ga ya faranta miki, yana mutukar ƙoƙarin ya ga ya faranta miki. Ki canza, kin ji ko? Ki gyara don Allah. Ki daina saka damuwa a cikin rayuwarki. Ba ki da rufin asirin da ya wuce zaman gidan mijinki. Kar ki zo ki yi abin da za ki zo ki yi nadama a nan gaba. Zaman gidan mijinki shine rufin asirinki. Haba malama, ya za na yi na kora kaina da kaina a cikin gidana? Ni da nake so na kwato mijina? Ki ci gaba da haƙuri da abubuwan da kike samu daga gare shi, saboda gidan mijinki shine rufin asirinki. Ba inda za ki je inda ya wuce gidan mijinki. Ki ci gaba da haƙuri da kuma haƙuri da abubuwan da yake miki. Duk abin da ya kawo ki karɓa, ki godiya ga Allah. To ki san yadda zaki ki biyayya, ki rike mijinki hannu biyu gam,
yanda ko wata ya auro ya shigo da ita cikin gidanki ba yanda za a yi ta kwace miki miji ko ki samu wulakanci daga gare shi. Wannan abubuwan da kike yi duk ba zai hana namiji ya aure ko ya hana shi kallon wasu a waje ba. Amma ina baki shawaran cewa ki canza halinki, idan akwai wani abu da kike wanda baya so to ki gyara saboda ki rike shi gam, ko da wata ta zo ba wani wulakanci da zai shiga tsakaninki da shi. Tunanin da kika zo kika tarar da ni ina yi kenan. Wai mun shirya da baban Ummi muna cikin zaman lafiya da rufin asiri. To haka ya kamata ki zama. Kuma ki cike ramar da kika tona na hana sa aure ya kawo wata. Ke dai kawai ki gyara me kika ji Hausawa sun ce idan ka iya allanka ka wanki. Ki gyara naki halayen da kika ki rike mijinki hannu biyu. Amma ba ke ba hana Abdullahi aure. Jiya fa ko kwana a gidan nan fa bai yi ba. Yau da safe ma da ya shigo ko amsa gaisuwa ta bai ba, kuma ya ce ba zai ƙara kwana a nan gidan ba. Ki yi haƙuri da haka. Shawarar da zan baki shine ki tambaye shi ki dawo islamiyya ta, ki ci gaba da ɗaukan darussuka, hakan zai sa wani abin da kika mance a baya ya dawo ki gyara. Insha Allah zan yi amfani da shawarar da kika bani. Na ji daɗin hakan sosai. Na gode. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma kowa da kowa barka da zuwa. Duk da yake cewa wasu mun saba zama irin wannan, wasu kuma wannan ne first time gare su. To amma duk da haka ina ma kowa barka da zuwa. Kuma mun ji daɗin gayyata ciyaman da ya kuka amsa gayyata. Allah ya tabbatar muna da abin da ya zama alkhairi. Amin. Ciyaman bismillah. Yauwa, masha Allah, kamar yadda ya faɗa, mun yi ƙoƙari mun haɗa wannan taro ne ba don kawai ba domin mu kawo sabon tsari da kuma gyara a cikin al'amuranmu na kasuwanci. Na san kuma kun sani mutanen da muke harkar kasuwanci da su sun fara haurawa wawayensu jihohin domin su sai kaya ba don komai ba domin nasu na wancan jihohin ya fi namu. Shi ne nake tunanin akwai dacewar mu ma mu zauna mu duba mu ga ya za a yi mai gyara, mu saita farashin daidai da wancan jihohin ko kuma mu sai da kayan mu ma ƙasa da na wancan jihohin domin kwastomomin da muke da su su dawo mu ci gaba da rike su kamar yadda muka saba. Amma ya kuke gani? Assalamu alaikum. Hakika na ji daɗin wannan azama da aka kirawo, kuma Alhaji Habibu magana da ka zo da ita ni ma na ji ta a kunne na. Kasancewar ba zai yiwu ba a ce muna kawo kaya ƙasa da farashin nasu waɗannan 'yan kasuwa da a gurin mu suke sayayya, amma su gudu wasu jihohi saboda su waɗancan sauran jihohin sun sauƙaƙa farashin su akan namu. Da haka ya kamata mu duba wannan al'amari mu sauko da farashin mu tunda muna samu kayan nan daidai da farashin su ma. Da haka ya kamata a duba wannan lamari. Da fatan yadda za mu samu maslaha akan wannan al'amari da za mu tattauna. Na gode. To, ni ma dai na yadda a daidaita wannan farashin domin talakawa su samu sauki. Jama'a assalamu alaikum. Jama'a idan kuka duba ingancin kayanmu ba daidai yake da ingancin kayansu ba. Misali kawai daga taliyar mu idan ka kalla ingancin ta mu dan Allah dan Allah Alhaji Badamasi ci gaba da bayanin ka. Wannan dalilin shi yasa na ce gaskiya bana goyon ma a rage farashi. Dalili na shine taliyar mu kwaya daya idan ka dauka ka dafa ta mutum ɗaya bai sai ya cinye ta ba, amma taliyar su ko idan ka sami mai cin yunwa sai cinye guda 5. Wannan dalilin yasa ban yadda a rage mana farashin kayan mu. Wannan ce matsala. Gaskiya ba na goyon bayan mu rage farashin kayanmu da muke sayarwa
Dalilin da yasa ku na faɗa haka shine kayanmu da muke sayarwa sun fi nasu kyau. Duk da muna samo kayan daidai da nasu, amma abin da za mu rage kaɗan ne daga cikin ribar da muke samu. Kuma ta haka ne za mu iya janyo kwastomomin mu ci gaba da kasuwanci tare da su. Da haka ni gaskiya ba na goyon baya wannan rage farashin da kuke gaskiya ne magana da Allah ya ta a duba kananan 'yan kasuwa domin a rage wannan farashi tunda ko da lokacin yana kallon kananan 'yan kasuwa su suke zama manya gobe saboda akwai irina da yawa marasa jari wanda ake taimaka musu ta wannan bangaren wanda ba za su a ce an janye ba. Ina goyon bayan wannan kuduri na ciyama. Ni dai ba na goyon wannan abu. Sannan kuma ba zan taɓa amincewa ba. Idan kuma kuna ganin wannan maganan ba haka bane, sai a yi magani. Ni ma ba goyi baya ba. Ya za a yi karamin yaro, karamin ɗan kasuwa ya zo ya tara ku yana faɗa mana shirme. Ba ma goyon baya kuma ba za mu goya ba. To shikenan ba matsala. In kun fita ku rufe mana kofar da Allah. Masha Allah. Yawa, mun gode. To da Allah saurara mu yi magana mu fahimci juna. To yanzu ko da ma abin da muka so ya kamata a ce Alhaji Maina yana wurin nan saboda shi ma kun san babban dan kasuwa ne amma baya ƙasa kuma muna sa ran shi zai zama ciyaman na 'yan kasuwa. Amma duk da haka tunda baya nan sai mu ci gaba Allah ya sasanta mu domin mu samu talakawa su masu sauki don wannan abin da muke yi mu ma muna so talakawa su samu sauki. Yawa mu ma ribar da muke samu ta yi albarka. Masha Allah. In ku haka ne ina da muhimmin abin cewa. Amma fa yaran nan ɗan iska ne. Kwata-kwata baya tsoron mu ya gayyaci taro amma duk cikin mu ko ɗaya mutum bai gayyata ba a ciki. Habaran kai da ɗaya. Kakka da mu. Duk abin da aka tattauna sai ya zo wannan teburin. Saboda ya san idan muka je wajen akwai matsala. Ɗatuwa ma. Kai wannan ma aikin banza ne. Mu da muke da mutane. Muke da idanu a wajen da kunnuwa. To, bari su fito mu ga me zai. Ba abin da ba za mu sani ba. Bari su fito mu gani. Haba Alai Sammani, ka kwantar da hankalinka. Ba ni ne shugaba ba? Haba ciyama. Ta yaya hankali na zai kwanta? Ta yaya? Yaro dan karami da shi duk ya biya rena mu? Sai ka ce ba kai ne shugaba ba? Yanzu ina sako da na ce ma ka sa a wannan. An sa? An sa? Ko wuce wajen. Shikenan. Ka ba mu nan da kwana biyu ka gani. Za ka ji abin da ya faru. Ka ba mu nan da kwana biyu kawai. Za ka ji fashewa ba wannan kawai. Alhaji, waya ake ciki ne? Mu da su Alhaji Lere, su Alhaji Badamasi, mun fito mun baro su a ciki saboda ran yayi mugun baci. Wai shin zaman ma akan me ake tukuna? Daidaita farashi ne. Wai ka ji wai mu rage. Saboda wasu jihohi nasu da sauki. Bara su samu rinjaye. Bari su fito. Tunda dai ku riga kun fito, ka ku damu kawai. Wallahi sallai cewa. Man kaza. Ka saki jikinka. Da mu duk wanda yake mu'amala da mu matsala ma za ta dinga nesa da shi. Ba komi, na gamsu da wanga batu naka, na sa haka nan cikin raina. To haka nake so duk wanda zan mu'amala da shi ya kasance a cikin wannan. Haka nan na ban da hargaba komi cikin raina. Wai in tambaye ka mana,
Ya batun saƙon da na baka ka aiwatar. A walla wannan an wuce wuri tun yaushe. Sai dai ɗaya mu jira mu ji sakamakon da ke hitowa baya. Masha Allah, haka nake so, na ji daɗi. Assalamu alaikum. Daddy. Daddy, san da hutawa. Abida, ya na ganki da akwati kuma? Daddy, ta falmata ce. Tana ina falmata? Na yi Daddy, na ce ta bari sai gobe, ta ki bari. Ta ce wai ita a yau za ta tafi. To Abida me za ta miki? Shikenan. Tana ciki tana shiryawa, yanzu za ta fito. Kenan bara ta fito tun daga Musa ya zo sai ya kai ta tasha ko? Okay. Wallahi falmata ce wata yar aikin mu za ta je ganin gida. Yawwa. Wa alaikum salam. Falmata.